Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Wani labari ya bayyana cewa a yanzu dai sai dai mu ce alhamdulillahi, dan tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar suka gabatar a jamhuriyar ƙasar, wanda ya jawo cece-kuce tsakanin ƙasashe da dama dangane da maganar juyin mulkin nan. A yanzu dai an samu daidaito tsakanin ƙasashen guda biyu waɗanda suke rikicin juyin mulkin. Ƙasar Faransa, wacce ita ce ƙasa ta biyu wadda take tsangwamar ƙasar ta Nijar dangane da batu na wannan juyin mulki, wanda ta yi yunƙurin mayaƙar ƙasar Nijar ɗin a kan maganar wannan juyin mulki. Ƙasar Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya yana nema ya tsoma kan ƙasar Najeriya a cikin wannan rikici. Tun bayan dai juyin mulkin da sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatarwa da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, hakan ya jawo hukumar ECOWAS mai jagorantar kan ƙasashen Afirka, mai kula dai da shugabancin hukumar ECOWAS ɗin, shugaban ƙasar Najeriya ne Bola Ahmed Tinubu. A wannan lokacin ya so ya jefa 'yan ƙasar Najeriya a cikin wannan rikici. To kai dai mai saurare ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu, sannan kuma ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin yadda za ta kaya. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wani labari ya bayyana cewa a yanzu dai an samu daidaito tsakanin ƙasashen guda biyu, dan tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar suka gabatarwa da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, hakan ya jawo cece-kuce dangane da ƙasashe da dama, musamman ma ƙasar Faransa, wacce ita ce ta raini ƙasar ta Nijar, wadda take mata gargaɗin cewa da ta gaggauta mayar da mulki a hannun tsohon shugaban ƙasar. Tana nuna ba ta goyon bayan wannan juyin mulki da suka yi a yanzu dai, tun bayan tattaunawa da suka yi da ƙasar Faransa, wanda yanzu ita ce kaɗai ta rage mai kawo mata tsaiko akan wa'annan al'amuran nata. Tuntuni daman hukumar ECOWAS ta daɗe da zara hannunta daga ciki, don mutane sun ga alamun cewa hukumar ECOWAS ta cire hannunta daga cikin wannan lamari na jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Amma kuma shugaban ƙasar Faransa shi kuma bai cire hannunsa daga ciki ba, wanda ya daɗe yana gargaɗar ƙasar da kan cewa daga gaggauta mayar da mulki a hannun ƙasar Nijar ɗin. Kuma hakan bata yi ba, har shi ne hakan ya jawo cewa ƙasar Faransa ɗin tana ƙoƙarin yaƙar ƙasar ta Nijar, kuma dai ƙasar Faransan ita ce ta raini ƙasar ta Nijar ɗin. Tuntuni hukumar ECOWAS ta cire hannunta daga cikin wannan lamari dangane da yadda suka ga sojojin sun yi biris da umarnin da suka ba su, wanda hakan ya jawo ƙasashe da dama suka dafa wa ƙasar ta Nijar, wanda suke nuna goyon bayansu akan wannan juyin mulki da sojojin ƙasar suka yi. Su ma ƙasashen guda biyu na ƙasar Faransa da ƙasar Najeriya, a lokacin da hukumar ECOWAS ɗin take son ta farmaki ƙasar ta Nijar, wanda ƙasashe da dama ita ma sun yi yunƙurin dafa wa ƙasar Najeriya ɗin kan cewa ta farmaki ƙasar ta Nijar, amma hakan bai cimma ruwa ba. Kai dai mai saurare ka ci gaba da kasancewa da mu domin kawo ma ingantattun labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.